awwal jirgi zakin duniya yau ga magarin kuri alabar mana awwalun ilimi ma awwalun sallar ma awwalu ga karatu ga sallah da imani awwal zakin duniya mai gidan shinkafa na yawa mai injin shinkafa alabar mana jirgi ai kake alhaji awwalu ga azumi ga sallah ga karatu ga boko da imani alhaji baban wali kiwa ne da mayan aiki gwani na ni roƙon da nake maka alhaji awwalu ka saya mana mota jirgi angon zainabu na zainabu abu mai tagwayen suna kake ga ilimi da sallah ga karatu ga boko haka alabar mana jarumi na alhaji awwal mai gidana mai kyautan dubu ba canji mai adon naira kaga na zainabu abu zakin duniya yau ga magarin kuri kuma sun zo dauran aure